So idan ka yi downloading application haka, sai ka shiga shi kamar haka. Idan ka shiga haka, zai nuno maka irin wannan fuska haka, sai ka danna gate. Idan ka danna gate kamar haka, sai ka shiga gurin da an sa claim. Kawai idan ka yi claim din haka, ko ka shiga da Google account, ko kuma Facebook account, ko kuma da number wayarka. Idan na shiga da number wayata yanzu zan danna phone. Idan na danna phone sai in sa number wayata kamar haka. Sai kawai ka danna continue. Idan ka danna continue haka, za a turo maka verification code. Idan turo maka verification code ne, kawai kana sakawa lafiya lau. Bari mu ga. Idan jira wannan matsalan network ne, za a turo mun da sako yanzu. Idan ba a turo maka ba, sai ka danna didn't get a code. Sai ka danna shi kamar haka. Didn't get a code. Please check if the phone number is kamar haka. Sai please check in the internet connection. So ga shi na an tura min code 5733. Kawai zan danna 5733. Idan ka danna 5733 haka, lafiya lau ya wuce. To kamar ka yi register kenan. Sannan yanzu ka ga box din da an ce za a bani gashi nan a nan sama. Sai idan za ka karo ma box din naka, sai ka zo crazy chest. Idan ka zo crazy chest kamar haka, sai kawai sai ka danna start to claim. Idan ka danna start to claim kamar haka, zai dan kirga number haka. Sai ka danna shi da sauri kamar yadda ka to gashi nan. Kawai na samu chest guda uku. Sai ka danna open. Idan ka danna open kamar haka, sai ka danna wannan gurin da akwatin nan. Kana danna shi haka, zai bude. Ka ga an bani 124 coupon. Sai ka danna cancel na saman nan. Idan ka danna cancel na saman nan, sai ka sake dannawa. Idan ka sake dannawa, gashi nan lafiya lau. Ka san kaga an sake bani kenan. To a haka dai zaka ci gaba yin. Idan kana ci gaba yin da haka, kowace rana ka shiga crazy chest din, kowace minti ka gani. Bari mu nuna da wani lokaci zamu kara samu wannan kenan. An ce bayan mintin 20 sai mu kara zuwa. To idan bayan minti 20 yanzu, idan mun zo crazy chest nan, zamu kara samu crazy chest. To kuma adadi coupon da ka samu, adadi kudin ka kenan. Kamar yadda ina da 384 nan, sai kawai ka idan na danna shi, zai nuna maka nawa na samu yanzu. Kawai ka gani ko na samu naira uku. To wannan naira uku da kake gani a saman nan haka, shine adadin kudin da ka samu. To wannan coupon nan 384 nan, nawa ne za mu same shi? Sannan mu samu 300 daga naira 50 sai zuwa 70 naira, sai 300, sai 800, sai 1500, sai 3300. To idan ka samu 5150, to zaka samu naira 50. Idan ka samu 7210, zaka samu 70 naira. Idan ka samu 30900, zaka samu 300. To haka dai zaka ci gaba. Idan zaka fidda wayannan kudi, idan ka samu adadin nan 300 ko sama ga haka, ko kuma dai yadda dai ka samu, kawai ka danna wannan kawai. Ka gani ko? Idan ka danna shi, sai ka shiga gurin da an yi confirm. To zan nuna maka yadda zaka cire kudin nan yanzu. Ina da wata account da nake da shi a wancan. Idan na shige shi, zan fidda kudi a can don ka gane.
sai kawai to na yi login successful kenan. Sai kawai na dawo gurin shiya nan, sai kawai na shiga gurin akwati. Idan na shiga gurin akwati, nawa ne nake da shi? Sai ga shi nan shi ma kuɗin bai yi yawa a ciki ba. To abinda dai za ka yi kenan, ka fidda wannan kuɗi. Kawai idan ka danna nan haka, in ya shiga, kawai lafiya lau. Idan kuɗi, idan diamond ɗinka ya kai adadin kuɗi, to zai nuna fari, sai ka danna nawa wanda za ka fidda, haka za ka yi. Sannan ka danna confirm, idan ka danna confirm lafiya lau. Sannan sai ka sa phone number waya, idan ka sa phone number ka lafiya lau. Wayan nan da za ka sa, ba wai za ka sanya shi da farkon zero ba, sai ka fara da plus 234. Sai ka fara da number nan, idan ka fara da shaka, kawai lafiya lau, ka cire kuɗinka kenan.